Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku canja date of birth ɗinku na email cikin sauƙi, shekarunku na email, saboda akwai mutane da yawa da suke tambaya na don Allah ta yaya za a canja shekarun email. Saboda dole akwai website ɗin da kaman idan mutum zai shiga, kaman akwai irin su YouTube, akwai irin bidiyon da idan mutum ya saita shi, to idan aka saita wannan bidiyon ba zai yiwu mutum ya kalla ba, dole sai ya fi shekara 8, kuma kai ka yi kuskure shekara 18, kuma kai ka yi kuskure wajen sa shekaru, ka manta yanda ake, ka manta ka rubuta shekara 18. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku canja, idan ma shekara ko nawa kuke da buƙata, insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku canja wannan shekarun naku cikin sauƙi. Kuma insha Allah zan muku bidiyo akan yadda za ku canja wannan ɗinku, sunanku na email ɗin ma kanshi, insha Allah gabaki ɗaya a cikin wannan channel ɗin zan kawo muku, kuma yadda zan nuna muku yadda za ku ba email ɗinku tsaro shi ma kanshi, saboda Gmail yana da matuƙar amfani ka ba shi tsaro, saboda ana shi Gmail wani memory ne ma zan ce, shi Gmail zai ma iya ɗaukan 50% a cikin waya, ba dai da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyo. Kuma insha Allah zan nuna muku yadda ake ajiye hoto akan Gmail ɗin, insha Allah. Yanzu abu na farko da za ku yi, za ku shiga cikin Play Store ɗinku ne, za mu ɗan jira shi ya buɗe mana. Za mu shiga cikin Play Store ɗinmu kaman da kuke gani, za mu rubuta Gmail, to bayan mun rubuta Gmail app ga shi nan zai buƙaci ku yi installing ɗin shi, ko kuma zai nuna muku ku yi update ɗin shi, to kai tsaye sai ku yi update ɗin shi. Yanzu ga shi nan yana yin update, ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Yanzu ga shi nan yana loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To ga shi nan har ya kai 100, yanzu za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Yanzu to ga shi nan yana installing akan wayarmu, za mu ɗan jira shi ya gama yin installing. Kuma insha Allah zan nuna muku yadda ake canja wannan password a cikin Gmail, in kaman wani ya san password ɗinku, to insha Allah zan nuna muku yadda za ku canja shi, ko kuma idan kun manta shi. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi subscribe a wannan channel, idan ba ku yi ba ku yi like, saboda like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa. Yanzu za mu ɗan jira shi ya gama, to bayan ya gama yin loading ko za mu taɓa kan alamar open ɗin nan ne, ga shi nan yana yin loading. To bayan ya gama yin loading za mu ɗan jira shi ya buɗe mana, zai nuna mana alamar email, sunanmu a daidai wajen, to sai mu taɓa kan shi. In kaman email ɗin da kuke da shi yana da yawa, to sai ku taɓa kan wannan email ɗin da kuke, kaman kun ga yanzu wannan wayar akwai email da yawa, to kun gani, in kaman yanzu misali ina son na canja wannan email ɗin, to sai na taɓa kan wannan email ɗin da nake son na canja shekarun shi. In kaman wannan ne, to sai na taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan. To bayan na taɓa ga daidai nan wajen da aka rubuta manage your Google account, to sai ku taɓa kan daidai nan wajen. Idan kuma misali kaman wannan email ɗin ne zan yi amfani da shi, to sai na taɓa kan shi ma, sai na kuma taɓa kan wajen nan, sai na taɓa kan manage your Google account. Ga shi nan yana yin loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To fuska na farko da zai nuna muku shi ne haka, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku personal info ɗin nan, to sai ku taɓa kan shi. To ga daidai nan wajen da aka rubuta muku birth date ɗin nan, kawai sai ku taɓa kan wannan shekarun da kuke gani kamar haka. In kamar misali muna son mu canja shi daidai nan, to ga gun da na zagaye muku nan, to shi kan shi za ku taɓa daidai nan kenan, to za ku taɓa kan shi ne. Yanzu za mu taɓa kan shi kai tsaye, yanzu sai mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani, ga shi nan yana loading. Tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi sharing ɗin wannan bidiyon domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To a daidai nan wajen sai mu taɓa kan daidai nan wajen da aka, za ku ga wata alamar kibiya a daidai nan wajen kamar yadda kuke gani. To idan ma yana, kamar idan kuka zo kuka same shi a wannan, dawo da shi only you ɗin, saboda idan kuka bar shi a wannan kowa zai iya ganin shekarunku na date of birth. Idan kuma kuka bar shi only you ɗin, ku kaɗai ne za ku iya barin shi. To ga daidai wajen nan za mu taɓa kan daidai nan wajen da na sake muku nan shi, to sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi a daidai nan wajen, to sai ku yi update, ɗin shekarun naku. A daidai nan wajen sai ku zaɓa wata, a daidai nan wajen kuma sai ku zaɓa wane kwanaki aka haife ku, nan kuma sai ku zaɓi shekarun da aka haife ku. In kamar yanzu misali ina son na canja shi, to sai na saka kamar haka misali, ko kuma na saka 1995, kamar yadda kuke gani 1995. Kamar yanzu ga shi nan na sa 1995, ko sai na taɓa kan alamar save ɗin nan. Idan kuna son ku canja wata shi ma, sai ku taɓa kan, sai ku rubuta
ku saka wata kuma ku saka kwanan watan, to sai mu taɓa kan alamar save ɗinnan da kuke gani. To gashi nan suka ce confirm, suka ce you at least, kawai sai mu taɓa kan, kun ga gashi nan 1995 shekara 30 kenan al misali, to sai mu taɓa kan alamar confirm ɗinnan. Gashi nan yana yin loading. Tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To a daidai nan wajen za ku ga sun rubuta mana shekarun da muka canja ya riga ya yi. Akwai kuma wani zaɓin da za ku ga ya nuna muku, bari ku gani. To kun gani suka ce shekarun da muka canja ya riga ya yi update. Yanzu idan muka koma baya, okay, to kun gani yanzu da za ku gani shekarun da yake wajen kun ga ya bambanta da na yanzu. To ni amma automatically zan mai da shi na da ɗina ne. Akwai kuma wanda idan suka zo suka taɓa ba zai nuna musu kamar yanda ya nuna min ba. To akwai wanda idan suka taɓa kan save ɗinnan fuska na gaba da zai nuna musu shine wannan, ba zai nuna musu kamar yanda ya nuna min na farko ba. To idan ya nuna muku haka ma ba wani matsala bane. Suka ce choose how to verify your age. Suka ce ka zaɓa yanda za ka canja shekarunka. To kun ga suka ce use ID, kun ga muna da zaɓuka guda uku ne. Kun ga a daidai nan muna da use ID, kun gani ga su nan gabaki ɗaya guda ukun nan. Muna da use ID, muna da take a selfie, kuma muna da use your create card ɗinnan. Ma'anan wannan ka yi amfani da katin bankin ka. In kamar to yanzu kana son ka yi amfani da use your ID card ɗinnan, ma'anan wannan ID card ɗin kamar su NIN, su driver license, to duka za ku iya yin amfani da shi. Yanzu bari mu fara amfani da wannan da kuke gani. Yanzu za mu taɓa kan shi. Shine yana yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Idan kuma wancan ma da zaran kun yi ya nuna muku update, to shikenan automatically ba sai kun sha wahalan yin wannan ba. To kun gani ga shi nan yanda za ku yi verify ɗin age ɗinsu. Suka ce to verify your age you submit a photo and ID card with your date of birth. Kun ga nan a daidai nan wajen to sai ku taɓa kan alamar next ɗinnan. Wanda aka rubuta mana next a daidai nan wajen za mu saka wannan ɗinmu NIN ɗinmu ko kuma wannan ɗinmu. Yanzu nan dai gashi nan, to a daidai nan wajen sai ku zaɓa hoton da kuke son ku yi amfani da shi. Idan kuma ba ku ɗauka ba sai ku taɓa kan alamar kyamara ɗinnan. Idan kuma ba da wannan za ku yi amfani ba, za ku yi amfani da fuskan ku ne kamar take a selfie da suka ce mana, sai mu taɓa kan daidai nan wajen ɗinnan. Sai mu taɓa kan alamar continue. Gashi nan za ku iya tsayawa ku karanta wannan bayanan gabaki ɗaya. Gashi nan yana yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon kun yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. To da zaran kun taɓa agree and continue, to automatically zai ba ku daman ku ɗauka wannan hoton fuskan ku kamar yadda kuke gani a jikin wannan screen ɗin. Yanzu zan koma baya, ni saboda ba zan canja shekaruna na date of birth ba, ko ina muku misali ne yanda dai za ku fahimta. A daidai nan wajen kuma da aka ce muku use your credit card ɗinnan, to sai ku yi amfani da bankin katin ku na MTN na cire kuɗi kenan. Don amma dai na take selfie ɗinnan duka a ciki ya fi sauƙi. Yanzu gashi nan yana yin loading, za mu ɗan jira shi ya gama yin loading kamar yadda kuke gani. To a daidai nan sai ku saka code ɗinku, kun gani, sai ku saka code ɗinku na suka ce Google account your age verification, kun ga 0%. To kun ga a daidai nan wajen sai ku saka wannan ɗinku, katin ku, number katin ku, nan kuma sai ku saka shekarun da zai expire, nan kuma sai ku zaɓa security ɗinku, code ɗin da yake bayan wannan katin, nan kuma sai ku zaɓa sunan ku, nan kuma sai ku zaɓa wani ƙasa kuke. A daidai nan wajen idan kamar kuna Ghana ne, to sai ku zaɓa Ghana. Idan Niger ne, duk ƙasar da kuke dai, to sai ku zaɓa ƙasan ku. Nan kuma sai ku zaɓa state ɗinnan. Wannan za ku iya barin shi optional ne. To gashi nan sai ku zaɓa city ɗinku, sai ku wannan postal code. Idan ba ku san yadda za ku kwafo postal code ba, yanda ake samun postal code, za ku iya faɗa min a comment section. In sha Allah zan muku bidiyo akan yanda za ku yi shi. To da zaran kun gama sai ku taɓa kan save and submit ɗinnan. To da zaran kun taɓa kan nan automatically zai yi. To a taƙaice dai duka a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video. Thank you.